Assalamu alaikum masu kallon mu na gidan labarin yan fim na jihar Nasarawa. Yau za ku ji yadda firanmu ta kaya da jaruma kuma sarauniya na Naziru wanda ake kira ya sunan jaruman? Assalamu alaikum masu sauraro da kallon mu. Sunana Asma'u Usman Adam wacce aka fi sani da Husna Adam. Ko za ki iya gaya mana yaushe kika fara wannan harka? Na fara harkar media kalla yanzu zai kai shekara 15. To me ya baki sha'awar kika fara wannan harka? Eto I can remember lokacin ina dan tasowa ana dan drama irin stage drama din nan daga lokacin na fara faɗayin abu. To shikenan shin wannan harka na fim da kike yi nan jihar Nasarawa ne ya tsaya ko kuma har zuwa arewacin kina zuwa kina yi? A'a ba iya Nollywood bane har Kannywood ma. Za ki iya gaya mana yawan fina-finan da kika yi da na nan gida da can Kannywood din? Gaskiya sai dai tsafura kamar san an ce kowa bar gida ta bashi bari an fara da gida. Wannan gaskiya ne. Tunda anan na fara akwai musabbabi shine fim ina na farko wanda ina jin wanda ya sani ya sani yawa musabbabin su na zo na yi fim ɗin gaske ko na zo na yi matar arziki na yi kulwa na sake yin lauri sai dai lauran an dasa matsala amma za mu sake wa shi To kamar na can nan gida kenan. Kannywood kuma akwai farin jin dan auta akwai hannun agogo akwai daga kallo daya da sauransu. ta sarauniyar Naziru kamar a wannan harka naku kama daga gida har zuwa waje akwai wani kalubale da kuke fuskanta a tsakaninku ko kuma kina ganin babu? Tsakaninmu da 'yan Kannywood? Tsakaninku ku ya ku 'yan wasa. To akwai ba za a ce duk wani harka da za ka yi ko sana'a ba za a rasa a ce akwai kalubale ba. A kowace irin sana'a kake akwai mutanen kirki akwai ɓatattu. Amma mu addu'a mu da yaushe shine ubangijin Allah ya haɗa kanmu 'yan Nollywood mu zama tsintsiya mu ɗaurin ki ɗaya. To su dai kamar yadda muka sani su dai a can Kannywood an samu ci gaba a wannan harkar to kamar anan naku gida wani irin nasarori kuka samu? Kamar recently gaskiya an samu nasarori wanda ina jin a tarihin industry na Nollywood gaba daya ba a taba samun nasara kamar wannan lokacin ba saboda a remember mun yi fina-finai a jejjeri an yi laure an yi kulluwa an yi matar arziki ga akwai kama a so series da muke kai yanzu sannan su suna da yawa dai. Wannan gaskiya ne to kamar yadda muka samu labari ga shi ke jaruma ce kikan yi acting din kuma an ce kina producing film shin gaskiya ne hakan din? Gaskiya ne ina producing kuma ina acting ina waka. Wato dai kina ke jaruma ce kuma kina producer. To wani fatan alkhairi zaki game da wannan harka naku daga nan gida har zuwa can arewa wato Kannywood? Shawara ɗaya zan ba mu gaba ɗayan mu da Kannywood da Nollywood shine mu zaman tsintsiya maɗauri ɗaya mu cire son kai ko kuma ci da zuci a cikin duk wani abin da za mu yi to insha Allah za mu kai gaci akan duk wani kudurar da muke akai. Su kuma shawara da nake ba su shine duk mutumin da aka ce kana sama na ƙasa da kai kai kokarin daga shi ka taso da shi. Muna da problem na rashin masu tallafi a nan amma duk idan muna son mu ci gaba ba sai mun jira wani ya tallafa mana ba mu ya kamata mu tallafa wa kanmu da karfin mu za mu yi ne ba don mu samu za mu yi wannan fim idan muna son mu samu miliyan kaza ko 100 kaza ba bai zama fim wani bakauniyar kasuwa ce za ka iya sa miliyan 1 ka samu miliyan 10 za ka iya sa miliyan 1 miliyan 1 ma ba za ta dawo ba a koda yaushe idan za ka yi fim inda naka ne kana matsayin ka na kusa ka sa a ranka cewa abin da ka kashe bai zai ma lallai ya dawo ba. Gaskiya ne. To shine shawarar da zan ba mu gaba ɗaya a nan. To shikenan Allah ya taimake mu Allah ya ba mu nasara. Amin ya rabu. Sai mu haɗa wani karan kenan. Insha Allah.